Alright, barka da wannan lokaci, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina muku fatan alkhairi masoya waɗanda suka zo wannan YouTube channel ɗin nawa. So alhamdulillah masha Allah. Ka gode wa Allah da har Allah ya kawo ka wannan YouTube channel ɗin nawa. So insha Allahu duk wanda ka gan shi ya zo wannan YouTube channel ɗin, so ya zo ne domin ya koyi business na online. Idan har ka mallaki wannan bidiyon, to ka gode wa Allah. Wannan bidiyon zai ma bayani ne dalla-dalla yadda za ka yi business na online, gaskiya da gaskiya. Babu wani abin da zan faɗi a cikin wannan bidiyon yau illa tsagwaron gaskiya. Tsagwaron gaskiya ce za a faɗe ta a cikin wannan bidiyon. Saboda haka ɗan uwa, ‘yar uwa, da Allah ku tsaya ku nutsu sosai. Ku danna mun kuma wata alama da zai tabbatar da cewa kuna bibiya, kuna jin dukkanin abin da nake faɗi. So alhamdulillah yanzu zan fara bayani yadda abin yake a gurguje. Ka tabbatar da ka tsaya ka saurara. Idan har kana so ka fara making naira 50,000 zuwa 100,000 duk sati da wayar hannunka, to ka tabbatar da cewa ka tsaya ka fuskanci wannan bidiyon, ka ji zance na gaskiya. Duk wani wanda zai zo ya ce maka ka sa kaza za ka samu kaza yanzu, magana ta domin Allah ƙarya ne. 'Yan Arewa ana yawan cutar ku a wannan sabgar. 'Yan Arewa ya kamata ku tsaya ku fuskanci yadda business na online yake. 'Yan Arewa ya kamata ku tsaya ku wa kanku faɗa. Mutane da dama suna cutar ku akan wannan business. Ana cutar ku, ana yin ƙarya da irin wannan business ɗin namu, ana cutar ku. To bayani zan fara yi akan irin cutar da ake. Wala Allah kai da kake kallon wannan bidiyon ƙarshenta ka taɓa tura wani kuɗi ya gudan ma da kuɗi bai baka abin da ya kamata ba. Ka tsaya ka koyi wannan skill ɗin. So hannu na gari ne ba ka je ba. Amma ka sani tabbas ana samun kuɗi online sosai, amma idan ka bi hanyar da ta dace. Saboda haka duk mutumin da zai ce ma, ina daɗa jan kunnenka, duk mutumin da zai ce maka sa kaza yanzu za ka samu kaza, gaskiya ƙarya yake. Ko da abin da na faɗa maka ba za ka yi amfani da shi ba, abin da na faɗa maka dan Allah dan Annabi ka daure, ko da gaba wani haka kawai ya ce ba ka san shi ba, bai san ka ba, kawai ya turo min namba ya waye ya ce sa kaza yanzu za ka samu kaza. A kiyaye, ba haka ake business na online ba. Yadda ake business na online shine za ka yi registration ne ƙarƙashin kamfanin da ka sani, ƙarƙashin kamfanin wanda ya ma advertising ɗin wannan kamfanin, bi ma'ana wanda ya maka wannan tallar abin kamfanin. Kamfani da kake gani babu ta yadda za a yi a ce zai koya maka abu ba tare da ka yi registration ba. Kamfani zai ɗau product ya baka, na farko kenan. Zai koya maka yadda za ka sai da shi, zai koya maka yadda za ka samu customer, zai koya maka yadda za ka yi komai da komai kamfani. Registration kawai kake buƙata a kamfani. No, kafin mu tafi ɓangaren ma registration, mu fara tambaya menene kasuwancin online? Kasuwancin online shine a Hausa kenan. Kasuwancin online shine za ka dinga tallata wani abu wanda za ka gan shi amma ba za ka iya taɓa shi ba. That is digital product. Za ka iya ganinsa amma ba za ka iya taɓa shi ba. To za ka ɗauki wannan abun a nuna maka yadda za ka dinga siyarwa da jama'a. Idan ka siyar musu da wannan abun, kai ma ka samu ladanka. Idan naira 50,000 ka sayar, kana da 25,000. 'Yar uwa, ɗan uwa, kana da 25,000. Idan abun 50,000 ka sayar, kana da naira 25,000. Idan abun 100,000 ka sayar, kana da 50,000. Idan abun miliyan 1 ka sayar, kana da 250,000. Haka shi tsarin kamfani yake na kasuwancin online. Idan kuma muka taho a waje, kasuwanci na zahiri, ma'ana physical. So za ka iya ganin shago, takalmi, jaka, ɗan kwali, waye duk gashi nan ana siyarwa. Za ka iya taɓa shi, za ka iya wannan ɗinsa. Shi wannan kasuwanci na waje kenan. Bi ma'ana physical product, physical. Shi wannan physical ne, kana ganinsa kana iya taɓa shi. Kuma wannan digital ne, ba za ka gansa ba, sai dai za ka gansa amma ba za ka taɓa shi ba, sai dai ka gan shi a cikin waya. Wannan shine bambancin physical da digital. Ɗan uwa kuna fahimta dai ko? So mu digital muke yi. Saboda haka wala Allah yanzu a Zamfara kake, Sokoto, Katsina, Kano, ina ne, waye, other state kake kallon wannan bidiyon yanzu haka. So saboda haka ka sani cewa babu ta yadda za a yi a ce za ka sai da abu physical, sai dai ka sai da shi in digital. Kuma ka sani idan har kana jin Hausa, ka iya rubuta Hausa, magana ta ƙare, wannan business ɗin za ka iya. Wai ba sai kana jin Turanci ba za ka iya wannan business ɗin. Yadda muke maganan nan da kai, ta haka za ka yi wannan business ɗin. Da zarar ka yi registration a kamfaninmu, duk wa'annan sharaɗan duk za a koya masu.
komai da komai, za a buɗe ma account ɗinka, za a buɗe ma seller, za ka sa account number ka wanda da ka ɗauki product ka siyar ka sai da shi za ka yi receiving la'adarka. Wannan shine, amma da sharaɗi, sharaɗin shine na farko kenan, sharaɗi dole sai ka yi registration, kuma kuɗin registration ɗin nan ba zai taka kara ya karya ba, 30K ne. So a yanzu kamar yadda muke class ɗin nan, na ba da slot wa mutum 10. Insha Allah mutum 5 sun ƙare, mutum 10 za a bai shi naira 15,000, 15K. Amma idan mutum 5 ko mutum 15 suka tura wannan adadin kuɗin ya ƙare, slot ɗin nan kenan gaba ɗaya. So a maimakon ka tura naira 15,000, 30K za ka tura 30,000 kenan. Saboda haka kana da dama da opportunity da za ka tura naira 15,000. Akwai account number da na ajiye, idan ka tura sai ka je ka mun magana ta DM direct, Coach Shamsu na gamsu kuma na yarda ga account number nan, na ɗauka zan tura maka, ko kuma ka turo min tela gashi nan ka tura. Ina ganin tela ɗinka zan maka registration. Ina ganin tela ɗinka, kawai abin da nake buƙata shine za ka tura min Gmail ɗinka, phone number, sai cikakken sunanka, Gmail, phone number, cikakken suna. Abubuwa ukun nan kawai nake buƙata. Insha Allah kana tura min su, naga telas ka tura 15,000 ɗinka, insha Allah zan maka registration. Akwai account number nan nasa a ƙasa, sai ka tura. So amma fa ka sani fa, wannan rayuwa ce za ka taimaka mata. Ka sani cewa duk wani business da ake yi a online, babu yadda za a ce ba za ka bi ta wannan hanyar ba. Duk wanda ka ga yana samun kuɗi ta online sai da ya bi ta wannan hanyar. Wannan shine gaskiyar lamari. Kada ka sake ka sa wani confuse ko kuma tunanin ba haka bane ba. Idan ka sa to wallahi ba za ka cimma nasara ba. Ba wanda zai koya ma free update, ba zai yiwu ba. Impossible. Duk mutumin da ya ce ma free update ko kuma free platform, ba a sa kuɗi a registration kafin kai ka fara samun kuɗi, to gaskiya ma ƙarya. Wannan shine yaudarar ka ne. Amma duk wani platform, duk wani business, duk wani company wanda za a yi shi na gaskiya, so sai an sa an yi registration. Shi kuma register da kake gani kala-kala ce. Akwai register wa'anda za su muku magana, sai kaza za ka sa kaza, kuma ƙarshe ma su gudan maka da kuɗin. To wannan shine. Amma ka sani cewa wannan bayanan da na ma, idan har ba ka gamsu ba, so kar ka tura min kuɗinka ba. Kada ka sake ka tura min kuɗinka, domin za ka wahalar da ni. Sannan gargaɗi, idan har ba ka iya karanta Hausa, ba ka iya jin Hausa, kar ka tura kuɗinka, ba za ka iya wannan business ɗin ba. Wannan shine. Ka sani cewa tabbas ana samun mazajen kuɗi sosai a online fiye da tunaninka. Amma idan ka bi hanyar da za ka samu, babu ta yadda za a yi ɗan uwa ya zamana a ce kai ba kai making money a online ba. Wallahi idan har kana jin Hausa, babu ta yadda za a ce ba ka samu kuɗi da waya kan ka. Kawai sai dai in kai kaso. Wannan shine. To Allah ku taimaka, Allah ba mu sa'a. A nan zan kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu. Ka tabbatar da cewa ka je ka class, akwai account number nasa, sai ka tura. Idan ya ma, in kuma bai ma ba, babu lalle babu dole. Wannan shine. Allah ba mu sa'a. Na godiya, sai na gan ku.